Shin zabiya halitta ne kamar kowane ɗan adam ko kuma larura ce? Kun taɓa ganin mutum mai ɗauke da fata mai haske, farin gashi yayin da idanunsa suke haskawa a cikin rana? Wannan nau'in mutane su ne ake kira da suna zabiya. Zabiya yanayi ne na halitta da yake faruwa idan sinadarin melanin wanda ke ba fata, gashi da kuma idanu launi, idan wannan launin bai sami isa yadda ya kamata a jikin ɗan adam ba. Rashin melanin yana sa fata ta zama mai haske sosai, gashi ya yi fari ko kuma kalar rawaya, yayin da kuma ido kan iya fuskantar matsalar gani. Ana samun zabiya ne sakamakon canjin ƙwayar halittar gene mutation a cikin jini. Wannan canji yana iya hana jiki samar da melanin yadda ya kamata, kuma yakan iya wucewa daga kan iyaye zuwa kan 'ya'ya ta hanyar gado, wato X chromosome. Masana sun rarraba zabiya zuwa gida biyu. Na farko, oculocutaneous albinism. Wannan nau'in shine yake shafar fata, gashi da kuma ido gaba ɗaya. Na biyu, ocular albinism. Wannan nau'in shine yake shafar idanu kawai, kuma ya fi shafar maza a mafi yawancin lokuta. Daga cikin matsalar da masu fama da larurar zabiya ke fuskanta akwai ƙyama daga mutane, musamman ta fannin neman abokin rayuwa, rashin sakewa su yi walwala kamar sauran al'umma. Duk da cewa babu maganin cutar kai tsaye, ana iya rage matsalolin cutar ta hanyar gujewa fita rana kai tsaye, amfani da sunscreen, amfani da hula da kuma dogayen riguna waɗanda za su kare fata daga hasken rana, kula da idanu ta hanyar ziyartar wurin likita akai-akai, amfani da tabarau masu tace hasken rana. Zabiya ba ababen ƙyama ba ne. Zabiya halitta ce ta Ubangiji wanda ke nuna bambancin halittun da Ubangiji ya halitta a doron ƙasa. Shin, kuna da yara masu larurar zabiya? Wace irin barazana suke fuskanta? Wane matakai kuke bi wajen ƙarfafa musu gwiwar yin rayuwa a cikin al'umma? Ku hanzarta ɗauko apps ɗinmu a Play Store ko kuma ku garzaya website ɗinmu a www.bakandamiya.com. Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.